kai kuwa ni yanzu tambayanka akwai ayan ko babu ni ma ka san haka ji ba gobe ba fa yanzu akwai ayan haka ji ka ne san ban san da wata aya a Qur'ani ko ina zuwa ka san ban isa ba ko ba waccan jawo muke magana ba akwai ayan yanzu da ta ce a ce dan Allah dan annabi in an zo sadaka ko hadisi in akwai ka ce akwai in babu ka ce babu yawa hadisi akwai ka yadda da hadisin da ya zo a cikin sahihul bakari wanda yake cewa amurkum bis sadaqat haka yake haka ne ta ce ai umurni da sadaka ne amma an ce dan Allah da annabi a ciki agarwan lawu shi wai shin agarwan lawu wannan fa sigar din mai ilimi wanda a littafi bari ka ji assalamu alaikum bari ka ji kana ji duk maganar da muke yi ina maka kyakkyawan tsammani cewa kana yi don Allah ne yawwa ni kuma abin da nake so shine in ina faɗan abu in dai kuskure nake yi ina neman wanda zai zo ya gwada mun kuskure ne kuma wallahi dan sauka sai na bita wallahi ma ban yi haushi yawwa to kuma kai ma yanzu in har abin da kake faɗan nan don Allah kake yi to ai mai sauki ne zaka yi bayani in babu karka ce akwai saboda karka batar da mutane wasu suna sauraron ka fahimta yawwa to shine yanzu abin da muke magana shine akwai akwai babu ka hutasar da mutane ka basu su bauta wa Allah akan abin da akwai kar abin da babu ka zo ka ce mutane su bauta ma Allah akai to yanzu shine muke tambayan ka akwai wannan ayan ko babu a'a ka amsa in akwai akwai ka kawo aya in babu babu shikenan mu huta akwai shi a maganar babun akwai ko babu to babu yawa babu ayan ne ko hadisin a'a babu hadisin amma aya domin Allah na manta amma in dai ana yin karatu gobe a saurara zan duba ina ganin cikin daga abin da a nan yanzu ai ka riga ka yanke hukunci babu ayan ba za a rasa ba ayan ba da a rasa ba to ai ni yanzu ni mahaddacin Qur'ani ne ka fahimta ka motso ta ko a hankali ni dan gano farkonta ka motsa ayan yanzu ka karanta wata aya sai muka dauko maka ita har da wata ma wanda suke kama da ita muka ce wanne ne ka zabi a ciki to ka dan girgiza mana ayan ko mun kashin sa sai mu gani